ciyarwa. Ya zaki haɗa kanki wai da namiji. Baki da kuɗi kira Ramadan basket a jira. Mota, data, oh baby. Wace kashe ma mace kuɗin kai aje wani guri a yayin nan to wasu ba mai gidan shi san wani ina kuwa a dani bai dawo gidan nan ba na san yaron ma a dani kaɗai ne gaba ya bin magana a gidan nan to bari da in duba mu zane in bai da kuɗi shi yasa yake kawo matsala kuma ba bai tausaya ba namiji. You just gotta be a man. Dole ya nemo ya kawo ya ba su cikin ya ci bawo dan ta baci kuma shi ya jawo duniya ai ba karamin ake zuwa ne kam kwakwalliya kike yi da amma na ga yadda ya iya cika bandakin nan ta yadda kuta ba ka jin magana yanzu gahi kuta itila wannan maka da na zuwa amma ga wuri lalle ma yaya kai baka san ma abin da duniya ma take kai ba kenan ma har ka zo ka iske na nan ka san daga inda nake a'a ban san daga inda kake ba to daga ina kake san nake na ga ina ake uwar watsi ne saboda maimakon tsaya kan hanya gwaran shigo gidan iyaye na so in yi abin da rayuwa take kai saboda in yi tunanin kwakwalwa ta hanga me zai faru gaba me zai faru baya shi yasa ka ganni na tsaya nan ma na ki shiga ciki kuma na ki yin baya kuma na tsaya tsakiya yanzu ka duba a garin nan ga hebe ni ga hina fara gaji amma ba ruwa na ko shiga da ba ya fata ta ga kana kamar malami ga kana kamar kusur amma ga kana da wuri to duk wanda yayi munafunci na ko ya zage shi da kansa ai ta Allah kawai a mu kawai ga mun ma magana kana yi ba magana kaya ma magana bane kawai na gaya ma da saboda abin da ni na karanta rayuwa ta kwakwalwa ta ta bani ya fata ta a na sani mana ai dole ne ina ma magana kana mun magana a'a ba magana haka bane dole baka girman kan baka matsayinka saboda ni kuma na karanta maka abin da yake cikin zuciyata ne ni ka gama na mayar ya ni baran je cikin gida kawai ina ga ma kai wallahi ko ya lamarin da ba kawai rayuwa kawai mun ya rayuwa kullum kai ba kuma za mu shiga cikin gida kuma sai kuma suna ji kuma ka cika mana wannan abu to amma kai ko a da ba ka da ba emotional damage. amma